Turƙash labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Jama'a barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka daga nan tashar mu mai albarka ta Kannywood Premier TV. A yau ne muke jin ƙishin hatsaniya ta tashi a jam'iyyar ADC wanda ake zargin APC ce ke da hannu a cikinta. Ina da ci gaban daga wajen abokiyar aikina, a gaba za ku ji ci gaban. Sannan ka manta ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ci gaban labarin yana gaba. Allah sa mu dace. To daga rahoton na Nura kuma a nan a yayin da siyasar Najeriya ke ƙara ɗaukar sabon salo gabanin zaben shekarar 2027, wata sabuwar takaddama ta kunno kai tsakanin jam'iyyun hamayya da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Jam'iyyun PDP da ADC tare da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi sun bayyana damuwa kan matakin da aka ɗauka na cire sunayen shugabannin ADC daga jerin hukuma. Matakin da INEC ta ce ta ɗauka ne bisa umarnin kotu, sai dai ya haifar da zarge-zarge na tauye demokuraɗiyya da kuma zargin hannu daga jam'iyyar APC. Kan wannan batu Badamasi Hamza Farin Dutse ya tattauna da masanin doka barista Elzubair Abubakar. Da rahoton nasa ne kuma muka kawo ƙarshen shirin, amma kafin na yi sallama da ku a cikin shirin kun ji cewa Pakistan ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarin sasanta rikicin Amurka da Iran duk da ƙalubalen da ke gabanta. Kun kuma ji rahoton Human Rights Watch ya ce an kashe fararen hula sama da 1,800 a Burkina Faso cikin shekaru 3, inda kuka ji yadda ambassador Muktar Gashesh ya shawarci al'ummar jihar Plateau kan rikicin ƙabilancin da ke faruwa. Kun kuma ji a yayin